godiya na mika mai gida na babba ka yi mini komai. Godiya ta a yau ba zan ki ba, Alhaji Zubairu gona baka kasa ba, kyautukanka a koda yaushe duba, shi ya sani mai banka ban bari ba, domin ka zamto jigo a gare ni, zan ce ma bango ko cikin mutane, tun ina yaro kake ta yi min kyauta, har na girma kyautar kana biya ta, don tana ɗaya ciki na dukiyata, sannan gashi na fara rera waka, sai na yau ma waka ta jinjina ce, sai ka yi min kyautar da ban zata ba, sai na yau ma ta biyun ta ban manta ba, sai ka ce min Ibrahim ka duba, zan kira ka ina shigo ketiba, sai na ce ba komai mai gidana, can na manta ina ta harkokina, waƙoƙin aure so nake a sannan, domin cewa Disamba fa tana nan, aure ne fa ake cikin watan nan, shi wata ne na ƙarshen shekarar nan, kun mantawa ina gida a jirgi, take nan sai kira cikin wayana, sai na duba na ɗauki ran wayana, ko da ɗauka na ji an kira sunana, sai na amsa na gaishe shi a nan, sai ya ce min baka gane mai kira ba, sai na ce inan ban bakuwa ne, sai na ce abuwan ban gane ba, sai ya ce ba komai ina jiranka, sai ya ce min Alhaji Zubairu naka, sai ya ce min in zo bakin bankin nan, bakin bankin Access ba zan manta ba, take nan sai na garzaya wajen shiya, ko da na je na ganshi shi da ɗan shiya, Salman aboki na muka gaisa, sai ya ce min aboki ka ci gasa, sai ya ce baba na ya baka wannan, sai ya miƙo min kina mashin duba, take nan sai ido zubar hawaye, sai ya ce min Ibrahim ka duba, haƙurinka da hankali na duba, sannan mutane na sun yaba ka, don hakan wannan kyauta na baka, Allah ya tsare ka da sharrin magauta, kai kulawa gare ka na yi bita, sai ya ce baiwa Allah ya yi ma, na yi fata na ɗaukaka gare ka, take nan sai suka shiga mota, suka bar ni a nan ina tunaniya, sai na daga hannu godiya ga sarkiya, Rabbi Allah da shi ya bani kyauta, ya bani mashin ne dole na godewa, mai gidana ina ta godiya niya, ka yi min komai Allah ya saka, baka da alkhairin sama iyaka, kasuwarka Allah ku inganta, dukiyarka Allah ya tsabtace ta, ko magauta ba sa iya taɓa ta, su makance karma ce su ganta, dukiyarka kwarai don talakciya, taimakon jama'a don baka gazawa, kai wa yaro sannan kai wa babba, na gani don ba zan kina faɗi ba, taimakon al'umma shine aikinka, dubban jama'a kici ta ƙarƙashinka, ni da Ibrahim na yi addu'a ta, karin magauta Allahu ya kare ka, ni iyalanka ban ki in saka ba, farko na sa aboki na babba, Salman na sa ka ban ki in faɗi ba, sannan Rahima ta shigo baitina,
Yar gidan baba na ya baita kankiya, godiya ke ma dole in saka kiya. Ismail nasa dole in yaba ka, mutumi na farai bani da shakka. Dole in maka jinjina ta girma, sannan sai azima ke ma na sanya. Bai cikin waka ne bazan cire ba, Khalid na sa a cikin waƙata, ya faɗa min waƙa ta baya duba. Na rera ta sunan shi ban saka ba, shi da wali dukkanin shi sai ku duba. Na saka su waƙa ta godiya ta, sai abokai na mai gida na sanya. Alhaji Nura na ya gaisuwa ta, sannan sai Alhaji Abdul Karimu na saka ka ba zan ki in yaba ba. Sannan Malam Aminu na saka ka, abokane ni gurinsa mai gidana. Mai gida ni anan nake tsayawa, ni ban isa ba wajen faɗin halinka. Rabbi Allah ya kare sirrikanka, na yi roƙo ya kare martabarka, domin na san ibada gare ka. Rabbi Allah ya kare taimakarka, mai gida na gare ka ne yaba.